amanar so, amanar so, amanar so. Ina zaki ba za ki daki daukan min nonon nan ba. Tun da kin shiga cikin daki kin je kin shanta ke a cikin daki kina faman yin shafe wai kina kwalliya. Za ki dawo ko ba za ki daki dauka ba? Ki zo ki dauka na ce. Au shi ne kika tafi da gudu wato to gidan uban wa za ki je kika tafi? Wa kike takama da shi a garin nan? Wuto ki zo ki dauka min nono kika shiga cikin daki ba za ki fito ba? Nan za ki. Ɗauki wani ki tafi. Idan kika zuba min da nono, idan kika kuskura kika zuba min, wallahi hankalinki sai ya tashi. Maza ki je ki kuma kai ki kuskura ki dawo min da ko digo a cikin gidan nan. Kuma ina gaya miki na jaka 10 ne, wallahi kika kuskura kika ja min asara. Na lahira ba sai ya fi ki jin daɗi. Ki je ki lalatan min da shi ki dawo. Shashashar banza shashashar wofi kawai ballagaza. Alhaji an yalli jam? Kwasan ini da soda. Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah. Cewa ne Alhaji ga nono mai kyau in zaka siya ko zaka yi guzuri. To sai da an samu akasi, dan ni mara kyau nake nema. Mara kyau kuma wa zai so abu mara kyau? To tunda ke ce ke sayarwa, ai na san ba za su sayar min da mara kyau ba. Tunda duk abin da kuka dauko cewa za ku yi mai kyau ne ba za ku taba cewa kun dauko abin da ba shi da kyau ba. Shi sa ne miki haka. San ba za ka yi da na sanin siyan wannan nonon ba. To, sauke mu gani in zai yi. To. Yanzu wannan ƙwaryan nawa kenan? Jikka 10. A bayar Allah jikka 10 2,000 fa kenan. To sai dai idan hada ki za a hada mu a 2,000. Da za ka hada har ni da na ji daɗi. Wace irin magana ce haka? Bayar Allah kin fa karfin 2,000. Wayyo ni da ce na fi 2,000 daraja. Da na ƙara daga hannuna sama. Na yi godiya ga mahalicina. Duk da a haka ma ina ƙara gode masa. A'a gaskiya bai kamata ki faɗa haka ba. Haka dai ka ce. Da ka san wace ce ni. Na san ba za ka furta haka ba. Wannan ai ba zance bane na kamawa. Ai Allah subhanahu wataala da kansa ya karama dan adam. Ya za a kalli mace kamar ki a lissafa ta a 2,000? Har ki rika tunanin wai kin wai 2,000 ta fiki a wannan ba zancen kama bane don Allah. Da ba za ka same ni anan ba. Domin duk darajar ya mace a ɗakin mijinta ne. Domin kuwa ina da manema sosai. Allah da iko yake. Kuma abinda muka dauka da yawa abinda muke ji duk waɗanda aka ganku kuna tallan fara da nono kuna da auren ku. To ni dai bani da aure. To amma me ya jawo matsalar da yasa hakika kai wannan lokacin biki auren ba? Ni ma ban san meye matsalan ba. Shikenan. Na fuskanci inda kika dosa. Amma idan ba damuwa zan iya taimakon ki? Zaka iya. Amma ban san ta ina zaka fara taimako na ba. To ba damuwa. Abu na farko dai zan so in san ina ne gidanku, sai in ga abin da zan iya baki gudunmawa kai. Gidanmu ko da inda nake? To kuma dai ina ne, mu je ina so zan baki kariya daga abin da kike fargaba. To naji, amma idan na je da kai a me kenan? Domin kaga tallan da na fito ma ban siyar ba, yanzu idan na koma laifi na ma ai sai ya ƙara yawa. To ba damuwa,
Da farko yanzu zan siyi nonon da kika ɗauko talla. Nawa za a sayar min da shi? Jaka 10 ne kamar yadda na faɗa maka. Amma idan ka nemi rage, zan iya rage maka. Matukar hakan ba zai zame min matsala ba. Na siya haka. Ki bi ni motata in kai ki nuna min inda kike, sai na santa inda zan taimaka miki insha Allah. To shikenan, nagode. Dauki mu je. Mun je sai a juye mun a leda. Barka dai. Na gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai ne mahaifin wannan biyar Allah? Assalamu alaikum. Barka da Ƙwarani ne mahaifinta. Allah ya sa dai ba wani abun ta yi ba. Ba wai laifi ta ba. Na taho da ita ne ina so na ga inda take rayuwa saboda ina so na ji ta wani bangare zan iya baku gudunmawa a rayuwa. To da Allah ka haƙuri. Kai ɗin waye kuma kamar na ga bako ne kai a cikin wannan gari namu. Gaskiya ne. Sunana Alhaji Ali Rabiu Ali mai katifa. Kace me? Alhaji Ali Rabiu Ali mai katifa. Tabbas wannan fuskar ta yi kama da ahalin gidan Alhaji Rabiu mai katifa. Kana nufin ka san mahaifina kenan? Ai ban Allah ne, Allah ya saka masa da alheri. Kaga hanya wani da ka shigo nan da wannan wutan lantarki da muke gani da daddare muke wadakan mu da masallacin da muke sallah, bawan Allah ne shi imani shi, kako ba za mu manta da shi. Alhamdulillah. Bawan Allah, tunda kai dan mutum mai karamci ne, mai gaskiya da riƙon amana da dattaku, Alhaji Rabi mai katifa, ka faɗi buƙatar ka a garin nan, ka gaya mana duk abin da kake so, insha Allah za a biya maka. Gaskiya in Allah ya yarda. To ba komai. Ina ganin ai an ce shirin zo ne ya fi na tsaye ko? To masha Allah. Assalamu alaikum. Ilu, kana nan? Kana aiki? Za a saka basilla? Wata irin basilla? Budurwar ka Zulaiha, gidan Malam Iro. Yanzu na ganta a mota da ita da wani dan birni, wai ana cewa birnin ma za su tafi. Zulaihan tawa? Kai sanin kanka ne irin soyayyar da Zulaiha take mu. Ba ta yadda za a yi ta ɗauko wani wai ta zo ta kawo shi a matsayin wanda yake zai tafi da ita birni. Wallahi Ilu, kada kai sanya a shaka basilla. Wallahi na ganta da kayan tallan nonanta a cikin motar wannan dan birnin. Yanzu tana ina, suna ina? Suna can kofar gidansu, zo mu je da kai ga gane idan ka. Mu je. To, lalle wannan abun alfahari domin samun irin ku a
a duk faɗin duniyar nan yana da wahala. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne. Wani hanzari ba gudu ba. Alhaji Ali, wai me yasa kake so ka taimaki yarinyar nan ne? Kuma har ka kai ta birni? To alhamdulillah, da farko dai babban makasudin abin da yasa ina so ne koyi da irin ayyukan alkhairi da mahaifina yake a baya, wanda kuma da kanku gashi kun shaida haka. To hakan yasa da na haɗu da ita naga cewa ya dace ni ma na zo na bada ta gudunmawar, saboda a iya dan tsawon awannin da na haɗu da yarinyar nan, ko in ce mintoci, na lura da cewa tana da buƙatar agaji da kuma tallafi, kuma ina ji a raina cewa zan iya bata gudunmawa irin yanda za ta samu rayuwarta ta inganta, ta sami ilimi mai amfani, ta yanda za a samu a ciyar da rayuwarta gaba. To wannan dalilin shine makasudin abin da yasa nake ganin idan tana can kusa, insha Allah zan fi bada cikakken kulawa da ya kamata in bata fiye da a ce tana wani guri. To wannan shine gaskiya dalili na. To gaskiya Alhaji, tunda cewar kowa riga ya san halin mahaifinka a garin nan mutum ne mai kirki kuma da irin taimaka da yake, to babu wani abu da zaka zo nema wanda mu kuma ba za mu iya baka shi ba, sakamakon abun alherin da yake, saboda ka san shi abun alheri, sakamakon abun alheri shine ka saka da abun alheri. Saboda haka mahaifinka babu abun da zai nema a gun sai yayin da karfin mai kare. Saka yarinyar nan na baka ita halak malak, domin mu anan ba wani amfani za ta yi mana, ka tafi da ita birni. Gaskiya ne wannan, domin ko da abin nan ba wanda bai san gidanku ba wanda bai san kuma alheran mahaifanku ba, saboda haka mu mun amince. Wai daman Laure maganar nan gaskiya ne, ni fa abun ya daure min kai wallahi. Ke dai bar kawai Jaru, wai daga kai tallan nono tasha mutumin nan ya dauko ta a mota ya kawo ta har gida, ke biki ga yanda mutanen gari suka cika suna kallon Zulai a mota ba, ke in takaice miki labari ma. Me gari ya amince a tafi da ita. To wai idan ta je birnin aiki za a samo mata ko shi aurenta zai yi? To waye sani ma, sai dai mu je mu tambayi ita Zulai din, domin ina da yakinin akwai kamshin gaskiya a cikin wannan batu. Domin ke kanki kin san ita Zulai din ba dadin zaman gidan take ji ba. Ai idan wani abu ma ya taso a birnin, a zo a neme ka, ballanta ne ma in Allah ya yarda ba wani abu zai faru. Insha Allah. To kuma tun da gashi mai gari ya riga ya amince, ka ba ka da wata matsala, ku tafi da ita. Idan yarinyar nan ta samu miji ma a can birnin, ka aurar da ita, na amince. Wannan abun ya yayi daidai, domin ko ta ce ta samu wannan abun alkhairin, to abun da zan yi kenan. Gaskiya. To a kula da ita dai, domin mareniya ce, babu uwa ba uba. To alhamdulillah, na yi matukar farin ciki kuma na yi murna, ina muku godiya da Allah ya sa kuka fahimce ni, kuma da irin gudunmawa da kuka bayar, kuma kuka tallafa aka rike mareniya har ta kai ga wannan lokaci. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon dorawa daga inda aka tsaya. Allah ya ba mu ikon yin abin da za mu ci gajiyarsa a ranar gobe kiyama. Kuma dan Allah ki haƙuri, idan na miki wani laifin dan Allah ki yafe mu. Ki haƙuri dan Allah. Kuma na muku alƙawari duk inda na je ba zan taɓa mantawa da ku ba, insha Allah. Wannan tafiyar ma da zan yi ne kawai, amma ni ma raina baya so, don Allah ki yi haƙuri. Haba Laure, ke ma kin san ba yadda za a yi Zulai ta tafi ta bar Ilo masoyinta, ko shin kin manta Zulai ne? Ta ya za ta yarda ta bi mutumin da bata taɓa ganinsa ba sai yau har birni, kawai ya je ya yanke kanta ya sayar a banza ne. Wa ya gaya miki bako ne, bayan an ce mahaifinsa shi ya gyara mana titunan garin nan, shi ya ja mana wutar lantarkin da muke kallo muke alfahari da shi. Kin ga ko babu abin da zai lema a garin nan ya rasa. Ken takaice miki fa na ce mai gari ya amince a tafi da ita, shi kanshi malam Iran ya amince. Na shigan gadi na ni Jaru, yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan? To ban sani ba ko yanzu, tunda ɗazu da na biyo hanyar naga ana ta shirye-shirye, yara sun cika kofar gidansu suna kallo. Aiko ya kamata mu hanzarta mu je mu gani kafin ta tafi, mu je mu yi sallama. To shikenan mu je.
haba Jummai, wannan wace irin rayuwa ce ki duk kin dau tsangwama kin dora yarinyar nan? Ba kya tuna abin da yarinyar nan ta miki ne a baya? Ke manta alheri ne da ke. Me yasa ki da riko me yarinyar nan ta miki? To yanzu in ta bar nan wata rayuwar za ta je ta dora. Ba kya yafiya ne ke? Ni ma fa barin ga miki, ni ma kaina da ki ganni. Hakuri nake da zama da ke. To kada tura ta kai bango mu samu matsala da ke. Abin da kike wa yarinyar nan fa ba fa na jin daɗin sa kwata-kwata dan in ga miki. Wannan bai shaki izina ba ma, gashi yarinya za ta bar nan ta tafi birni, watakila tafiyan nan akwai arziki da zaki kuma darsu da shi. In ta samu arzikin nan ba kya tunanin idan ta samu dama za ta zo ta kyautata miki, ta kyautata mana, ta kyautata wani ki ma, hatta makota ma sai ta iya ta kyautata musu sanadiyar wannan tafiyar ta yi. Amma kin mukin tsango mai yarinya me ta miki ne? Ta wa wannan? Ai wannan da ita da uwarta ai kashin tsiya ne da su. Wannan har za ta je birni ta samu wani arzikin da za ta zo ta taimaka min? Ke dai Allah ya shirye ki, wallahi Allah ya shirye ki. Ki tuna duk abin da kika yi na alheri ne fa, za fa ki gani a ƙwarya cin tuwanki. In ma na sharri ne za ki gani. Kin ga Zulaiha, ɗauki kayan ki je waje yana jiran ki. Kin ji ka ɓata masa lokaci. Kin san babban mutum bai kamata a bar shi yana jira ba. Ja'ira. Ba ma ya sani ma ko zuwa za a yi ma a sai da ita abin nan. Wallahi tallahi malam ka bani mamaki. Haka kurin ka daura gindin waya dauki yarinya a tafi da ita binni. Kira Allah ke ce kike wannan tunanin. Ke kike da wannan tunanin saboda baki da ɗabi'a ta gari. Shi sa zuciyarki ba kullum tunaninki mummuna ne. Ke kike ganin haka. Ni kake gaya haka? Wallahi zaka dawo ka same ni. Zaka dawo malam wallahi zaka dawo ka same ni a gidan nan. A tafi binni ba dai binni ba ko wallahi ku je binnin. Wata tsiya zaya binnin? Allah daddiyar banza ko daddiyar wuri. Allah ya sa ma zuwa za a ci kasuwar ki abin nan. Mu ga shegantaka da geda kai. Ai ina shigowa insha Allah. Insha Allah. Ina yini? Insha Allah. Ba matsala. Zulai ashe abun da ake faɗa gaskiya ne? Na ganki da kaya tafiyar ta zo kenan. Yanzu gashi idan ki ya gane miki gaskiyar abin da nake faɗa. Jaru, sai dai ku yi haƙuri. Yanzu ba da cikakken lokacin da zan tsaya na muku bayani. Amma na san kin ji kaɗan daga cikin labarin da Laure ta faɗa miki. Wannan bawan Allah da kuke gani shine wanda Allah ya kawo shi domin ya taimaki rayuwata. Tabbas Zulai za mu so ki tafi inda za a inganta rayuwarki. Ki fita daga cikin wannan kuncin rayuwar da kike yi. Domin mu ma ba ma jin daɗin yadda kike rayuwa cikin kunci. Yanzu Zulai idan kika tafiya zaki soyayya ki da Ilo. Kamar kin sani wannan tunanin shine a zuciyata. Shi yasa nake so na ganshi. Mu ido biyu da shi. Ko don mu sallama da shi. Saboda idan na tafi yanzu ban san ranar dawowa na garin nan ba. Zulai ne kike so mu faɗa masa? Wani sako kike so mu isar masa? Ku gaya masa ina son sa so mara misaltuwa kamar yadda ya sani kuma soyayyarsa ba ta taɓa gushewa a zuciyata ba. Zan ci gaba da son sa har abada kuma zan ci gaba da riƙe amanar son da ke tsakanina da shi. Ku gaya masa kar ya manta da ni domin ba zan taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwata. Insha Allah za mu faɗa masa. Ke Zulaiha, ya ci gaba mutuwa zai hanzu ba ku tauba. Da Allah ku yi hakuri, inda rabon za ku sake saduwa kwa saduwa wani lokacin. Dala ki shigo mu tafi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye Alhaji. Madalla. Allah ya kiyaye. amanar so akan damka ga wanda yana binta rayuwa danginta dariya da ban haushi amanar so. Ita kuma wannan a ina ka samu ta? Ya kamata ka tsaya ka ji abin da ta turo mu da shi kafin ka yanke mata hukunci. Yanzu ko a tunaninku Zulaiha ta yi min adalci kenan? Ta ɗauki kafa ta fita banni bayan dakon soyayyarta da na daɗe ina yi a zuciyata, ta yaya zan ji daɗi?
Haba Ilo, bai kamata ka faɗi haka ba. Wato na fahimta, kuna goyon bayan ta ba? Ai mace ce yarko. Yanzu ku a tunaninku abinda Zulaiha taimun adalci. Saboda wato yanzu ta samu dan birni wanda ya fi ni, dan haka ta tafi birni ta bar ni. Ta kuke tunanin Zulaiha za ta je birni ta dawo kuma ta dawo gare ni? Ya za ki zo gidan mutane kuma ki ce wai ke baki san ma me kika zo ba. To ko dai barauniya ciki. Haka na maka kama da barauniya ne. Bana bukatar wani jin sako, bana bukata ku tafi ku bani guri, bana bukata ku kyale ni da abin da yake damuna, ku rabu da ni. Abin da yake damuna kawai mahaifi. Ita haihuwa daga ubangiji ne, rashin ta ma daga ubangiji ne. Da Allah ya yi iko ya ga dama, da yanzu kin haifi yarinya tamkar ita, kamar ita ko kuma yaro kamar ita. Habacin mai. Haka zaka faɗa ai. Haka zaka faɗa. Kuma abin da zaka gaya min kenan, har ma da gori ma abin da zaka gaya min. Har ma gori zaka yi min wato saboda ni Allah bai bada haihuwa ba. Daga gyara kayan ka sai zama da bai zama sauki mu rawa ba. Sai cibi zama kari daga na faɗi gaskiya. Gyara kayan ka ne wanda bai zama sauki mu rawa ba. Ni ban ce miki ba. Saboda kaga wannan. Jimmai. Shine dalilin da yasa na haƙura domin ita ma ta ji daɗin rayuwarta. Na ce ta fito ne saboda ka ganta ko da an samu matsala a waɗannan to sai ya zamanto a na bayan ka gaya masa da Allah duka ragowar a yi mata yadda za su yi mata daidai.